wahalan mu da faman mu zai kare idan Yesu ya dawo ayya zai kai mu gida wahalan mu da faman mu zai kare Baba ya ce mana zage mu domin sunansa. Ayyaci ya ce mana mu ba na duniya ba. Baba ya ce mana zage mu domin sunansa. An bada nan karshe wala na zai kare, damuwa na zai kare, kome da kome ya kare. An bada nan karshe wala na zai kare, damuwa mu zai kare, kome da kome ya kare. Ka neme isa mu bar kaya na duniya don duniya mai karewa. Ka bar kaya na duniya dan uwana ka neme isa mu bar kaya na duniya don duniya mai karewa. Vanity upon vanity ai duka banza ne, tirara ne na zo tirara zan koma gida. Vanity upon vanity ai duka banza ne, tirara ne na zo tirara zan koma gida. Lemani ya tara doki ya kaya.
vanity open vanity ai duka banza ne zirare ne na zo zirare zan koma gida babur ne mu da aure ba ba za mu mutu babur ne mu da yaya ba ba za mu mutu babur ne mu da aure ba ba za mu mutu babur ne mu da aure ba vanity open vanity ai duka banza ne tirare ne na zo tirare dan koma gida vanity open vanity ai duka banza ne tirare ne na zo tirare dan koma gida ka gyara kayanka bai zama sauke muna baba ga shalla baka ka tsaya kana yanga domin zafin farko ka gana masa roro kai ya tara kafin mai shi ya karba
zaki fayake. Baiwa, baiwa, kowa da nasa baiwa. Baiwa, baiwa, kowa da nasa baiwa. A cikin majami'an nan muna da baya-baya da dama. A cikin iglesiyan nan muna da baya-baya da dama. Wasu an ba su baiwa, baiwa yin addu'a. A wuri na zan ba shi baiwa, baiwa yin wa'azi. Mu yi aiki da baiwan mu, ladan kai namu ne. Mu yi aiki da baiwan mu, ladan kai namu ne. Allah ba kowa baiwa, ina na kyau ba. Yawana Allah ba kowa baiwa, ina na kyau ba. Allah
daina ba. In bisharar Yesu ne gaskiya ba zan daina ba. Ni da na yi alkawari na bata mace to ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ni da na yi alkawari na bata mace to ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ba zan daina ba gaskiya ba zan daina ba. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ba zan daina ba gaskiya ba zan daina ba. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ni da na yi alkawari na bata mace to. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ni da na yi alkawari na bata mace to. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Komai wahala ni dai ba zan daina ba. In komai tsanani ni dai ba zan juye da baya ba. In komai azaba ni dai ba zan koma da baya ba. In komai tsanani ni dai ba zan juye da baya ba. Ni dai na yi alkawari na bada mace to. Komai wahala ni dai ba zan juye da baya ba. Ni dai na yi alkawari na bada mace to. Komai wahala ni dai ba zan juye da baya ba. Ba zan daina ba gaskiya ba zan daina ba. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ba zan daina ba gaskiya ba zan daina ba. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ni dai na yi alkawari na bada mace to. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ni dai na yi alkawari na bada mace to. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ko sun zauke mu gaskiya ba ma denawa. Sun kona coci gaskiya ba ma fasawa. Ko sun zauke mu gaskiya ba ma denawa. Sun kona coci gaskiya ba ma denawa. Mu dai mun yi alƙawarin mun bada mai ceto. Ba ma denawa gaskiya bisharar mai ceto. Mu dai mun yi alƙawarin mun bada mai ceto. Ba ma denawa gaskiya bisharar mai ceto. Ba zan daina ba gaskiya ba zan daina ba. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ba zan daina ba gaskiya ba zan daina ba. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ni dai na yi alkawari na bada mace to. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ni dai na yi alkawari na bada mace to. Ba zan daina ba gaskiya bisharar mace to. Ruwan Allah ne ke koya mana addu'a. Ruwan Allah ne ke ziyartar kowa. Ruwan Allah ne ke koya mana addu'a. Ruwan Allah ne ke ziyartar kowa. In ba ka da ruwan Allah ka yi asara. In ba ki da ruwan Allah ki yi asara. In ba ka da ruwan Allah ka yi asara. In ba ki da ruwan Allah ki yi asara. Ruhun Allah ne ke mana warkaswa. Ruhun Allah ne ke mana ta'aziya. Ruhun Allah ne ke mana warkaswa. In ba gida ruhun Allah ka yi asara. In ba gida ruhun Allah ki yi asara. In ba gida ruhun Allah ka yi asara. Baba in ba gida ruhun Allah ki yi asara. Ruhun Allah ne ke biya bukatan kowa. Ruhun Allah ne ke ziyartar kowa. Ruhun Allah ne ke biya bukatan kowa. In ba gida ruhun Allah ka yi asara.
ni Allah karka bani hutu domin in bi nufinka in aikata nufinka ka yi aiki da ni Allah karka bani hutu domin in bi nufinka in aikata nufinka rayuwa ta naka ne ni da kaina naka ne komai na naka ne komai da komai naka ne rayuwa ta naka ne ni da kaina naka ne komai na naka ne komai da komai naka ne yadda ka yi aiki da Musa, ka yi aiki da ni yadda ka yi aiki da Iliya, ka yi aiki da ni yadda ka yi aiki da Joshua, ka yi aiki da ni yadda ka yi aiki da Elisha. Rayuwa ta naka ne, ni da kaina naka ne, komai na naka ne, Allah ni naka ne. Rayuwa ta naka ne, ni da kaina naka ne, komai na naka ne, Allah ni naka ne.
Ya, mun gode muku domin kallon videos namu da kuke yi El Shaddai Gospel Dancers. Muna roƙon ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa yadda muna ɗora sababbin bidiyo mu za ku kalle su kan tsaye. Mun gode muku. God bless you all. Thank you.